Ma chi ne quando capri chi denna? Un bacco con lei sa come ti chiedi denna. Na samu Peter. Zan kone gidan nan. Da kai da yarinya duk za ku kone. Wai kai wani irin mai taurin kai ne? Me yasa kai kuma baka nima? Me ya kawo ka? Ka shiga abin da ba ruwanka. Ga shi ka mutu a banza. San da ruwa ko gidan. Kuma ina iya kokari na wajen ganin cewa an dawo talakawa kudaden su su mata. Hakan yana nufin ka ci amana ta kenan? Siyasa babu cin amana. Iyawa ce. Dubuci ina da buƙatar ku dawo da kuɗin da kuka yi sama da faɗi da shi ba tare da izini ba. Idan kuwa kaki EFCC za ta fara farauta ku. Mu muke zuwa muke siyar da rayukanmu. Mu zubar da jininmu. Mu bar iyalanmu shekara da shekaru mu tafi a kai mu nan ƙasan a kai mu nan gurin duk inda ake tashin hankali a kanmu. Amma ki duba abin da za a saka mun da shi. I'm highly disappointed. Bello. Four tested and trusted army captains. Captain Bello. Captain Bello. Captain Bello. Captain Sani. Captain Musa. Captain Ahmed must embark on a deadly rescue mission to preserve the prestige of their uniforms, their ranks, and the nation. Miss Productions Nigerian Limited, back on track with another gigantic story. Makashin Maza. Makashin Maza. Makashin Maza. Makashin Maza. Makashin Maza. Ba zan tsaya in zama karan farauta ba. Me kasar ta mu? Dama na gaya muku. Ni ina so in yi kuɗi. Dama ashe kai ɗan ta'adda ne? Mace amana ƙasa ne kai? Makashin Maza. The governor was assassinated. There is only one witness. His daughter, Captain Bello, must do everything single-handedly to save the governor's daughter. Makashin Maza. Together, they storm the terrorist camp and unleashes terrible attack. What happens? Who succeeds and who fails? Makashin Maza tells you more. Story, Tamil Akawi. Screenplay, Adam A. Majidadi. Executive producer, Ahmad Adam Majidadi. Producer, Umar Issa Butkot. Assistant directors, Ibrahim Aburafika and Habun Hajia. Voice over, General BMB. Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Makashin Maza, directed by Yusuf Khalid. Makashin Maza, rush up to the market and grab your copy now. Idan kaga zaki ya ci da baya ba tsoro sashi haka ba ka kiyaye dawo shi. What? Na kan mutum ta bago masoyi komai saboda an ce bakonka an dabinka yadda ya zo nan lafiya. Ina so ya koma gidansa lafiya. Ba na bukatar ko da karan wannan area ya kalle shi mai haushi. Damusa, you have two ways.
is to survive this life. Either you work and earn the credit, or make others work for you and seize the credit. Sadiq Mouhitoun bounces back with another on the world crime story. Linzani Dawuta. Linzani Dawuta. Muhaddasa Rijima. Dakone-kone. Ba zan taba bawa masifa da bala'i kuma ba. Ko dare ko rana ko da taba ni. Da ubana sai na keta shi. Now the mission is accomplished. The journey has come to an end, and it's time to test the pains of a bullet. Linzani Dawuta. How can I kiss you? Idan jinin da yake yawo a jikina shi yake yawo a jikinka. To ina so karka yadda ka bar Dawud Ibrahim ya mallaki gonan nan. Linzani Dawuta. Merciless serial killer. Trying to kill, destroy, and disappear. You have the right to remain silent. Anything you say will be used against you in any court of law. Ugongo, I say we will get it. Sheds blood, spills blood, and drinks blood. He's a weapon of destruction. But the biggest question is, who is the owner of the whip? Linzani Dawuta. In zaka faɗi magana ka tauna ta kafin ka furta dan ka san ba da saurayi ne kana jin obara duniya ma ta ce da bani da mutunci ko bani da imani. There is an invisible villain somewhere in disguise waiting for the perfect time to strike. Linzani Dawuta. Zan kamo sa ko da rai ko ba rai zan kakkarya sa in kawo sa. Produced by Umar Kisabutkot, story and screenplay, Sadiq Ahmed, and directed by Abubakar S. Shewu. Linzani Dawuta, it hurts, don't you dare. Hello, be a summit of Kekin san matan mutum kabarin sa. Ko a ina mutum yake in dai mata ta shi ce sai ya je ya dauko ta. Don haka ina farin ciki sosai da yadda muke soyayya tsakanin ni da ke. Mu sai da sunna. Fa'iza faragata fansab wa ila rabbika faraga. Allahu akbar gidana. Wallahi ya take ni aya. Wa yasu ke ta. To muna bin ki san ko ya akai ka rubuta wannan takardar saki. Ka san cewa ni ban taɓa yin makarantar boko. Wannan rubutu kuma da aka yi ba da a jami'a kai da rantsu na a ce ni na rubuta. Allah ya ce wallahi ya sake ni. Waye suke ta? Daga auren sati ɗaya me na amfana da shi da zan zo in sake ta? Ƙarya ike ni. Muna fufi ne. Ayya baba. Saki? Saki a addinin Musulunci halal ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Saboda duk lokacin da aka yi saki al'ashin Ubangiji sai ya girgiza. Abu Rafiqa Multimedia Jones ke gabatar muku da wani sabon shiri mai suna Waye suke ta? Waye suke ta? Shiri ne da ya kunshi yaudara, makirci da makarkasha a yayin da Samira ta tsinci kanta a matsayin karamar bazawara a cikin kwanaki bakwai kacal da aure. Aure kwana nawa a ce wai ya sako yarinyar nan? Sai auren bata suna ma kenan. Har sai ki haihu. Ko an silinta Allah ya haramta saki uku. Ni rugun babban motsi tambari a jini sama'un jirgin sama ko macen da ke sani ta sani. Saki ya tabbata tunda ma ga takardanta a hannu. Takardan saki? Ni na rubuta saki. Ba yanda za a yi in zauna ni kadai sai ka ce mayya. Kuma ga shi an sako ta ko to she na ce ni ma bari in zo in gwada ko Allah zai sa a bani. Matar ta? Rufa wanda zan hada zuri a sai kai.
baban wani ba baya neman madan wani aure ba a dalilin karan batta da aka yi tsakanin manemanta malam Mansur da Tukuja wa yayi nasara wa ke da hakkin su dan uwa iyaye ko kuma miji ku nemi amsar tambayar a cikin shirin wa ya sake ta aike a yanzu a guri na hutu kike bukata ke ce kika rubuta wannan takarda dan cimma kanku wani buri wallahi ba ni na rubuta ba shiru idan ba ka rufa Allah ya rufa wa ta asiri tayi aure kun yi aure akan aure kun baka je wa wani ba to yana shikenan na amince ya kawo sadaki ya daura ku aure wa isi tayar ta cinye a takarda wannan tuna ya dawo ya ce mun wabe sike ni ba yanzu ni ce ya ga mai wannan magana da ka ta kana ji ko shirya Ibrahim Tabora fita a shirya ma Mansur bai saki sanni da baka shine ta kuma yin wani aure garin da saki ya tabbata rubutacce ne da kanta wannan a hujja ce ta kai mu a lambar waya kamar haka 0706683050 ko kuma 0909981590 za mu ba su alqur'ani a rantsi zai rantsi eh zan fara rantsiwa su biya wannan nan bayi ne ke ba amma na zan rantsi da Allah zai yi kuma zan rantsi wa ya saki ta ba da umarni Yusuf Khalid And then they still ain't got a penny. Why not just got enough to buy them through the city? They still suffer the hunger for more, more, more money. Yes, more money. They got more than enough, but they just. Aina kasamush, a airport. Yana kokarin guduwa. Mai gida, kai ne wai. Kai haƙuri, kuskure aka samu. Ba na saba alƙawari. Bana rangwantawa mai saba alƙawari. Bana cin amana. Bana zama da maci amana. Bana munafurci. Bana rangwantawa munafurci. Sannan bana manta ranar ɗaukan fansa. Ka ɗauke shi ka kai shi police headquarters ka samu commissioner of police ka ce ni ne na fasa mishi ƙafa ka ce su kai shi asibiti su yi treatment ɗin shi in ji ni sannan a cikin wannan kuɗi ka ɗauki 500,000 ka kai wa iyalin shi su dinga ciyar da kansu kafin ya samu lafiya ragowar 7,700,000 ka je kai ciki an gama ni kadai ya cancanta a ce ina kan bi amma na ji daɗi a shirya kana sonan sosai ba waje da gaske kuwa amma me yasa shi ka zo latti wallahi aiki ne mun yi a ofis wai shi ofis na haka yake ne in ka fara za ka ga komai to ai kamar gobe ne da zarar na je Germany na kammala course ɗina
suna dawowa za su ma'aiki a kwanfan da shi da ci Allah ya nuna mana zan ji haka. Zainab ta min bayani akan maganganun da yake tsakanin kai da ita wanda za ku yi bayan ta kammala karatu. Shi ne nake so in tabbatar da gaskiyar magana a matsayina na wanta wanda nake matsayin uba a gare ta tun bayar so mahaifinmu. Allah sarki, Allah ya ji kansa. Maganar ta faɗa gaskiya ne, kuma na gode da karamin da aka yi, kuma na san cewa yadda ita ta jawa ka, kuma maganar da ka yi insha Allah ba matsala. Mu dai fatanmu Allah ya ba mu nasara akan abin da muka sa na alkhairi a gabanmu. Amin. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa a yi asa'a, kuma Allah ya sa alheri za a haɗa. Abu na biyu da nake son gaya maka shi ne, ina so idan ka koma gida sai ka sanar da manyanka a zo a yi magana na gemu da gemu, magana ta manya domin a tabbatar da magana. To shi kenan, insha Allah zan sanar da mahaifina. Yana shiga ciki. Dora fuskar ne kike jin wani abu ne miki ne? Ba komai. To me faru? Na ce mun gama magana da kai akan cewa tafiyan ka ba yanzu ba. Ina jin daɗi lokaci guda yanzu ka zo ka ce mun ci ba za ka yi tafiya. Haka dole ne raina ya ɓaci. Ban da ke rahama. Ai ko da na tafi tamkar muna tare ne. Tunda waya ba dare ba rana. Zan yi ta kiran ki a waya. Ya kanya miki? Allah ya nuna mana. Fuskar da take da kyau. Idan ta yi fushi ba ya mata kyau. Ina so ki saki wannan ƙaura fuskar da kika yi in gama mushi a kan fuskar ki. Ko ke fa?
da barin ka da dadi dan ba shi barin ka ga badi miliyar baje na ga dadi domin tana da kare na tiri fasana ta shi zan yi ki daji ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula ko wanne ba sami a mai kirki sai ka koma gida ka nuna ji Khalid, actually, I'm not happy with you. Ace daga zuwan ka zaka tafi? Allah ya kamata ka extend din ka kara koda kwana biyu or so. I'm so sorry my brother. Tafiya na ba yana nufin na tafi ba kenan. Zan dawo. Idan na dawo har sai ka gaji da ni ma. Are you sure about that? I'm very sure. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Sorry, ina fatan dai ba su tafi. No, come on my lady. Ba problem. Abokina ne. Sunan shi Khalid. Mazauni. Ba gidan nan ba na ka bar gidan nan. In ba haka wallahi za ka mutu a cikin gidan nan. Yabuwa. Na samu fetur. Zan ƙone gidan nan. Da kai da yarinyar duk za ku ƙone. Wai kai wani irin mai taurin kai ne? Me yasa kai kuma ba ka da imani? Me ya kawo ka? Ka shiga abin da ba ruwanka. Ga shi ka mutu a banza. San da ruwa ko gidan. Kuma ina iya kokari na wajen ganin cewa an dawo talakawa kudaden su suka mata. Khalid bai damu da mata sosai ba a rayuwarsa. Amma sai gashi cikin kankanin lokaci kin sace mishi zuciya gaba daya. Kodayake ba laifin shi bane, he was captivated and attracted by your beauty. Kin san kanki ba irin abin da ba zai jawo a rayuwa ba. Please sit down. Ranka da Isa. Dama na zo ne saboda ina so ka bani wutan kwana biyu za a bikin wata kawata ne. Come on my lady, you don't need to seek for my permission. Command me and I shall concur. Da kai da kaya da wuya duka duk mallakar kafa ne. Saboda haka da kamfani na da ma'aikata na da ni kaina duk naki ne. Abinda nake so da ki gaya min abubuwan da kike bukata. Kudade, gwalagwalai, mota da zaki bajinta da shi a wajen biki. No thanks.
Zan iya tafiya? Yeah, it's a free world. Zaki iya tafiya. But please, please sit down. Rahama, you've been working under me, that too in my company, for quite a very long time. Ina ganin kin wuce wata shida a ƙarƙashina a kuma kamfanin nawa. Rahama, a sannu, a hankali. Kifiyar soyayyarki ta huda cikin zuciyata. Ta shiga ciki, ta yi da baibayi, ta yi mamaya. A sannu, kin zamto jinin jikina. Sanki ya shiga cikin tsokar jikina. Sanki, Rahama, yana cikin bargon da ke cikin ƙasusuwan jikina. Rahama, in ba za ki damu ba, ina son ki kuma da aure. Gaskiya ba zai yi ba. Ko me zai hana shi yiwa, Rahama? Saboda akwai wanda nake so. Nake so na kuma. Kuma zai auren ba tare da daɗewa ba. Rahama, Rahama. Za a yi ne, amma ba an yi ba. Waɗannan kalmomi guda biyu da za a yi da an yi, kalmomi ne guda biyu waɗanda suka yi hannun riga da juna. Ni a ganina mace kamar riga ne a kasuwa, wanda yake da kuɗi ya zuba kuɗi shi yake da damar ɗauka. Ni dai na faɗa maka gaskiya, ba tare da na ɓata maka lokaci ba. Lokaci, lokaci, lokaci. Sanin darajar lokaci shi ya sa na sanar miki da ƙudurina a kan lokaci. Domin gudun ƙurewar lokaci, na so a ce kin amince na je gidanku an sa mana lokaci. Amma duk da haka, zan ba ki lokaci. Ki same ni a No Limit Hotel kuma ki zo a kan lokaci. Lokaci da zan tuna miki irin wannan lokacin da kika sa hannunki kika mari mutumin da Allah ya bashi lokaci. Menene ya faru? Ya kamata ki shiru, kuma ya kamata ki gaya mu abin da ya faru. Tun ɗazu kina ta famar kuka. Suleiman, ina da ciki. Ciki? Yanzu ya sami kenan. Kuma yayana baya gari, tsoron wata takwas ya dawo. Kuma in har aka bar cikin nan sai ya dawo. Wallahi Hajiya za ta iya sani. Kuma in har ta gane, Suleiman komai zai iya faruwa. Gashi na je gurin likita, ya ce min lokaci ya ƙure. In har ka aka yi abortion ɗin nan, Suleiman zai iya mutuwa. Yanzu ya zan yi, rayuwa tana cikin hatsari. Dakata Zainab, ki kwantar da hankalinki. Tun da sadaki na yana gidanku, ba abin da zai hana ba mana aure ni da ke ba, ko da yayin shi baya.
Hajiya ba na taba yadda dora mana aure ba. Ya Yusuf bai dawo ba. Yanzu su ne mai. Ya zan yi. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Zamanin mafita. Ciki na. Amma Anas, ni fa akwai wani abu da yake damuna. Abun nan tun jiya na yi ƙoƙarin in ɓoye shi a cikin zuciyata, amma na gagara daurewa. Wato marin da yarinyar nan ta maka, gaskiya ya ɗaga mun hankali. Kusan ma in ce na tafi gida dai ina tunanin abu. Ya kamata ka kula da wani abu guda ɗaya. Babban abin kunya shine a ce yau namiji ya daga hannun shi ya sanya a jikinka ko namiji ya mare ka ko ya naushe ka ko ya maka wani abu. Amma aka ce mace ta yi maka wani abu ta mare ka ko wani abu, ni a tunani na ba abin kunya bane. Domin har kullun ina so ka sani mace za ta iya zama commissioner, za ta iya zama member na House of Reps, ko senator, ko minista, ko ma shugaban kasa. Har kullum wannan macen duk girmanta, duk kimanta, duk darajarta tana kasa ne, shi kuma yana sama. Saboda haka wannan abu ba abun kunya bane. Kuma ma ina so ka sani wannan macen fa mace ce da nake so. A lokacin da ta daga hannunta ta mare ni, ji nayi kamar ta sumbace ni. Ka sani cewa tsiyan nasara sai za shi gida. To alhamdulillahi, kaga yanzu na samu nutsuwa, hankalina ya kwanta. Na san cewa kuma watan wata rana za ta shigo track ɗinka, kuma idan ta shigo ba za ta ji da daɗi ba. To ala kai dan muga harawa, ko bai ci ba ya yi birgima a ciki. Money, money, more, more money, kuɗi, money, money. More, more money, kishi money, money. More, more money, kudi. More, more money, more, more, more money, money, money. More, more money, kudi. Money, money. More, more money, kishi money, money. More, more money, kudi. More, more money, more, more, more money. Take a look at life, you know it's kinda funny. Some people are hustling, then they still ain't got a penny. Whether there's got enough, that will fight up through the silly. And still suffer the hunger for more, more, more money. So money, they got more than they know, but they just keep on calling. Millions, billions, in fact, the gun keeps on falling. Got a weapon, get in this busy place, it's so lonely. I'm good, Lisa. That's what I'm coming to London, Kudi. Kimanin near a million there. 1 million naira is such a huge amount of money. Me za ka yi da kudi haka? Saure na ne ya tashi da gaggawa, shi yasa nake buƙatar kudi. Well, marriage is an emphatic sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu ne da yake da ɗimbin fa'ida, kuma yana buƙatar nutsuwa. Amma sai ga shi kana gaggawa. Why are you in a hurry? Sa dalilin abin da yasa nake gaggawa, yarinyar da nake so na aura yanzu haka tana dauke da ciki. Cikin naka ne? Kware na wani sa. Well, ni a nawa tunanin tunda har kun yi mu'amala a waje da ita, bai kamata a ce ka aure ta ba. Shi kenan sai ka rabu da ita. An kai daɗe sa, ka san yarinyar ƴar babban gida ce, kuma idan na yi haka na ci amanarta. Na ci amanar soyayya, kuma na ɓata zuriyar gidan Alhaji Ibrahim mai kamfanin cement. What? Kana nufin Alhaji Ibrahim marigayi? Ƙwarai shi. Wanda ɗan shi ke zama a Germany? Ƙwarai sa, shi ba. Well, you have a point. Maganar ka gaskiya ne. Gidan Alhaji Ibrahim
gida ne da yake da dimbin tarihi, gida ne babban gida. Kware zaka yin komai don ka kare musu kimar su, martabar su da darajar su. Suleiman, kai haƙuri, har ina so in kushe matar da zaka aura. I'm very sorry about that. Na so ka sani cewa a shirye nake, zan taimaka maka daga naira ɗaya, naira miliyan ɗaya zuwa miliyan ɗari don a yi wannan bikin. To shi ke nasa. Saboda a kwantar da hankalinka. Thank you, sir. Gaskiya ni ba zan yi ta ɗaura auren nan ba tare da Yusuf ya sani ba. Idan har na bari aka ɗaura auren nan, to ban ba shi haƙƙin shi ba a matsayin shi na wanki. Hajiya, Suleiman ya gaya min cewa in har ba a ɗaura auren nan a yanzu ba, za a iya samun matsala. Saboda mahaifin shi sai ka masa mata daga garinsu. Kin ga kuwa zan iya rasa shi nan abada. Kuma matar da za a kawo masa ƴar ƙanwar mahaifin shi ce. Kin ga kuwa jiya Suleiman ya gaya mana gaskiya. Tabne. To tunda kuwa haka ne, zan yi ƙoƙari in fahimtar da kawunku. A yi a ɗaura auren nan da gaggawa kafin Yusuf ya dawo. Ko ke ma kar ki yadda ki sanar da shi abin da ake ciki, sai dai kawai ya dawo samu kwatsam an ɗaura auren nan. Hakuri Hajiya. Shi ke nan, kar ki dami, ki daina kuka. In sha Allah ba abin da zai gagara. Aiki ya kammala, sa san da mana taurin kaiwa. Beautiful, that's a very nice job. Amma babu wani wanda ya zargi cewa da hannuna a ciki ko? Ai ko kaɗan, ba ma wanda ya gamu. Good, good, good. Now listen, a listen real good. Na so ku lura da shi da kyau. Duk abin da yake bukata na ci ko na sha ku bashi har zuwa lokacin da zan neme ku. An gama ranka ya daɗe. It's okay. Ka zo ka sami daddare. Yusuf, Allah ya sa dai kana tunawa da ni. Ina tunawa da ke sosai ma kuwa. Ni ma ina tunawa da kai sosai. Dan Allah, kai sauri ka dawo. Ina tafi nan ba da daɗewa ba. You my one and only sahiba, so sweet like. Why? Ni ne nake magana da ke. Me gidanki a da? Kuma mai kaunar ki a kowane lokaci, Anas. Kai ne? Rahama, ina da labarin da nake so in gaya miki. It's a very interesting story. Zuriyar da kike so ki shiga cikinta a yanzu haka, mutuncin wannan zuriya yana dab da zubewa idan duniya. Domin yarinyar gidan mai suna Zainab tana da ciki. Me kake faɗa ne? Rahama, ki gode wa Allah.
a baki na kika ji wannan maganar ba a bakin duniya ba domin yaron da ya mata ciki a company na yake aiki amma wani abin mamaki shine a yanzu haka mun neme shi mu rasa ya bata yau kwana uku kenan amma no problem ana ci gaba da neman shi maka samu labarin wani abu zan kira ki zan sana miki ki huta lafiya sallama tun ɗansu biki jin miki damiki babu komai ko akwai wanda ya kai miki akwai wani abu ne ƙware kuwa akwai maganar da nace kin kusan duk matsalar ta shafe ki ta shafe ni a matsayina na wacce za ta auri ɗan'uwanki je na kuka wannan shi ne ke tabbatar min da abin da nace gaskiya ne Zainab kina da ciki tabbas na yi nadama abin da na aikata haida na sani a rayuwata amma wannan maganar babu wanda ya sani daga ni sai Suleiman sai Allah amma aka yi kasan wannan maganar yanzu ina Suleiman ɗin yake saboda ina so na gan shi akwai maganar da za mu yi da shi yau kimanin kwana biyar kenan ban san sha ido na ba idan na kira shi a waya ma ba ya tafiya wayan shi a kashe kin ga irin ta ko kin ga irin ta ko ya cuce ki ya tafiya baki na tabbata Suleiman ba zai taba min haka ba sai da in akwai wani abin da yake faruwa da shi kashi kuma na ce gurin doctor ya ce min in har za mun abortion zan iya mutuwa ya zan yi da rayuwata ki daina faɗin haka Zainab kada ki manta da cewa mutuncin gidanku kamar na gidanmu ne saboda alƙawarin da na yi wa Yusuf ba zan taɓa yadda mutuncin gidanku ya tsaye ba kamar yadda na ba masu zubi Mun gode an tarhama. Allah ya saka da alheri. Can I forget this sweet voice in a hurry? Ke ma kin san bazan taba mantawa da irin muryar ki ba. Ina so ne mu haɗu da kai. Well, there is no problem. This is what I've been waiting for. Saboda haka ni mutum ne mai sa'a. Wannan shine dalilin da yasa kika kira na yanzu. Na san da haka. Tunda haka kike bukata sai ki zo ni ki same ni a gida zuwa anjima gida kuma dama maganar Suleiman ne kawo ki ba alakar da ke tsakanin da ke ba sanin kanka ne akwai matsala tsakanin Suleiman da Zainab that's it
sai na a yanzu haka tana dauke da cikin Suleiman. Kin ga kenan familyin da ke so ki shiga cikin su suna cikin hadari babba. Abin da ya kawo ni kenan saboda afta da yaran nan ayi auren nan da wuri kaga asirin gidan ya rufu. Rahama, ai kuma yana hannun kiyansu. Kina da daman da zaki kubutar da family daga cikin rudanin da suke neman afkawa. The family's reputation is in your hand. You may decide to save them. Ko da zan rasa raina, ka gaya min me kake so. No, Rahama. Don't even go there. I think abin bai kai ga haka ba. Rahama, idan kika rasa ranki, ina zan sa kaina. Kar ki manta da ni da ke rai daya muke sharing. Rahama, za ki iya amincewa ki aure ni? Ba zai yiwu ba. Rahama, ni da ke gani na duk abin da nake so a faɗin duniya sai na mallake shi. Ko da menene zan iya ƙwatan abin da nake so da ƙarfin tsiya. Zan iya ƙwatan abin da nake so da ƙarfin kuɗi. Sannan zan iya ƙwatan abin da nake so da ƙarfin sa'a. Rahama, ni mutum ne mai sa'a. Kudancin ƙasar nan suna kira na lucky. Arewacin ƙasar nan sukan kira ni mai nasara. Yammacin ƙasar nan sukan kira ni rabo. Saboda ni mutum ne mai rabo. Ballantana ma a yanzu abin da nake so na mallaka gashi a gabana ya zo cikin sanyi da sauƙi. Zaiwa Rahama, na miki alƙawari idan kika amince aka ɗaura aure na ni da ke washe gari za a ɗaura auren Zainab da Suleiman. Kin ga shi kenan, mun kashe mun binne. Asiri ya ruhu kenan sai Allah. Amma in kina tantama shi kenan. The ball is in your court. Ni ba sauri nake ba. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Tambayar ki fa nake yi, ba za ki gaya min waye miki ciki ba? Eh? Ha? Ba za ki gaya min waye ya miki ciki ba? Kan fara jiya. Waye? Ya fi ya mani ya ba. Yusuf, ni da kai ai mun riga da mun zama daya. Kuma ko da ban aure ka ba, ni mai iya ce maka na ƴan uwanka ne. Saboda ƙauna da aminci da mutuncin da ke tsakaninmu da kai. Na ji daɗin wannan maganar taki. Jikina ba ni tabbas idan muka yi aure da ke alkhairi ne. Gare ni da kuma zuri'a ta baki daya. Say, let it be how it is.
Hello. Rahama ce. From all indication, kina cikin damuwa mara misaltuwa. Ba haka ba ne zai saki kira na cikin wannan tsohon daren haka. Eh, da zan aure ka. Amma da akwai sharadi. Ba na so kowa ya san me ya tsakani na da kai. Don't worry, kar ki damu. Wannan abu zai kasance sirri tsakani na da ke. Sirri tsakanin mata da miji. It will remain our little secret. Ce na garin ki a bace ko dan saboda Yusuf ya tafi ya ko kada to menene wani mafarki ne mara kyau ciya shine abin ya bani tsoro to abu dai kawai zaki ki yi addu'a sannan ai sadaka insha Allah komai zai zo da sauki to anti na gode sannan shi ma Yusuf baya nan ni ma ban ji daɗin hakan amma ki dauka cewa haka Allah ya kaddara yanzu ma haka mota tana cewa na za mu tafi kauye ne da Hajiya to shikenan dan Allah da kin dawo ki zo insha Allah in da za ki gani auruwan da kike so to ki dai rike shi da kyau da amana ki rike shi da hannu bibbiyu in ba haka ba yanzu nan ki ji za a shigo miki da kishiya a kin ga Maryam kishi halak ne saboda ban san da me ta shigo ba ina dan zauna da miji na muna dan jin dadin rayuwar mu koyi fara ka magana kishiya ban san ma me ka wannan magana ba wallahi haka ne to ni dai na baki shawara a matsayina na kabarki in san ban baki shawaran gaskiya ba to ba zaman amana nake da juna ba gaskiya ne na dauki shawararki amma maganan ƙara kishiya kan ba san yadda da wannan ba to kuma ma kin san fadin ba dole ba ba mu canfa da take so ai mata kishiya sai in ya zama dole ko kuma da wata babbaran dalili kin ji maganan kishiya dukkan wani tsutsuri dai to shi kenan Allah ubangiji ya baku zama ba dole so dai bin na dan zama shawararkiya duk ta wani fuffurkice Amarya wannan sunanta Hindu Hindu tana ɗaya daga cikin ƴan mata na guda 99 da ke da su a cikin wannan gari tare da bata lokaci ba a matsayin na muje
zo ki zauna amarya please sit down aina na mijinki na umarce ki da ki dauki ruwan bara saki sha kana shanje ni ne miki umarni da ki sha wannan ruwa na bara sa duk abin da ka sani nayi ina yi inda har bai saba shar'a musulunci ba rahama ba za mu ci mutuncin ruwan giya ba rahama tace mun wai za su yi tafiya ita da mahaifiyarta za su je kauye ashe da mu abin da suke shirin mun kenan ba ta ganin yaron attajiri ne shi yasa ya aure ta kudi ba zai sa iyayenta su bayar da ita kawai su dai suna da dalilin yin haka kuma ni na yarda da yarinyar nan ba za ta taba yi mun haka ba dan na san ta farin sani to ban yarda da ita ba kuma abin da nake so da ke da kai yau kai ta karin magana ta hanyar da ya rage mana kawai in yi sub ya zo ka san hanyar zama kwata kwata haka ka haka da sai ta sha kan wannan ba komai wallahi na san Allah ba zai taɓa barin ta ba kuma sai Allah ya saka miki cin amanar da ta yi Farka da yammaci na gida Suleiman Yaya rayuwa lafiya kallonsa sana zo ne in kara gode ma akan taimakon da kama come on Suleiman don't mention I should be thanking you instead saboda Suleiman ba dan kai ba da ban samu daman auren Rahama ba sai akai abun ya zama haka ka fahimtar da nisa Suleiman, wato, it's a very long story. Akwai wani lokaci da Rahama ta yi mun wani wulaƙanci wanda ban taɓa fuskantar irin wannan al'amari a tsawon rayuwata ba. Wannan abun ya matuƙar ƙona min rai. An tun daga wannan lokacin. Na ƙudurin niyyar ramawa. Kwatsam na zaune sai dama ta zo mun. Ka yi wa matar da ka aura ciki. Sa shi dama kai ka sa ka saci. Oh yeah. Wato dama shi ta samu. Kuma na yi amfani da damar da Allah ya bani. To a gaskiya sa ba kaman adalci ba. Kuma in dai haka halin kai ke zama da kai bai da amfani. Suleiman, duk abin da kake da niyyar yi
har ka kudirniyar za ka yi. Shi ya kamata kai is a free world. Now, get out of my house. Taran dora ma baiwar Allah nan ni fa gaskiya san fito in ga ya Hajiya saboda na gaji da boye irin wayennan maganganun baka ta zaina bai kamata ji ga ya Hajiya gaskiya ba ki bari a hankali gaskiya za ta bayyana shine gaskiya ko a ina yake baya buya yaushe a ina gaskiya za ta bayyana wallahi idan har muka boye wannan maganar ban bayyana gaskiya ba tamkar mun cutar da Rahmani haka ne lokaci yana zuwa da Rahma za ta fita daga zargi sannan ya Yusuf Hajiya Kawu za su gane cewa Rahama karanci ta mana ba wai cin amanar mu tai ba haka ne Allah ya nuna mana ranar da gaskiya za ta fito kowa ya huta amin ya rabbi Ya faru ne a gidan Zainab. To me abun kuka? Ke a matsayin yar uwata kike. Amma yau ka tabbatar da dangantaka ya sakin bata rayuwarki akan mu. A ina kuka ji wannan magana? Anas ne mun bayanin komai. Ya gaya mun game da abin da ya faru da maganar auren ku. Ni kaina na ji kunya sosai kuma daga lokacin da bar aiki da shi. Ni dai ba na son kowa ya san dalilin aurena da Anas. Bayan ku duka sani. Saboda ni kaina na san cewa aurena da Anas ya janyo min bakin jini da bacin rai da kunci a rayuwata. Saboda haka ina roƙon ku Allah ba na so wannan magana ta ƙara tashi a bata da kana ta wuce yanzu sai ku yi sauri ku zo ku tafi saboda ba na so ya zo ya tarar da ku a nan haka ne a drama na gode na gode ki so mu zo Allah ya saka da alheri a drama Allah ya bar zumunci san kuɗi
na jin dadin su. Almost everyone possesses the capability to vision out his faith and walk through it. But only the intellect can master the art of its true realization. Zan nuna miki da mai zuciya kike. Ka kawo su nan da anjima su uku nake so. Ni yanzu zama ta hudu. A nan ne zan san ka kai amma ba kwana hudu ba. Ashe shi kan mai hankali ce. Ya anta bakwai fa. Ashe kai ne wawan. Ni dai ina can Hajiya ta bani tuwo da kaji in ci in sha. In bacci a biya. It's a story of a donut. Ai duk mutumin da ka ji ana kiran sa mijin Hajiya ai kai ya ya isa. With an insolent woman. Na wani. Yawa lafiya. Ni na sa mai doka kuma ne mai iyaka. In dai ya dubi fuska ya ga jan baki da jagira. Ni ba taba ganin da ake haka ba wallahi wai dan kwali ya ja hula ko kuma kaza ta ja zakara mutane nawa ne dan kwalin ya ja su hula ya za ka yi tunda Allah ya yi ka talaka ka zo a bakin littafi wani irin suna yake kira na da shi kai ba mahaukaci ba da wani suna yake kira eh da wani irin suna yake kira iya ce min Alhaji Haji mijin Hajiya mai to Alhaji mai to mijin Hajiya baban mu shiru ne ba shi da kosis No, don't touch it. Their chemistry to come out an inflammable outbreak. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lalle ka kwanto kura. DHR Alabas Production Jos Nigeria Limited. Keep the boost wrangling as it fizzle out an impeccable booster rocket serious comedy. Didantu. Na aure shi. Na mai sutura. Na rufa mai asiri. Na nemo mai mutunci da karama. Wai me fito da ke ne ma Hajiya? Wa kika tambaya ne? Da Allah wuce dauke turmi ka tafan min da shi gida. Shi baban mu me zai dinga yi? A baban ku shi zai rika tallan tuwo. Hajiya, tallan tuwo kika ce mai? Maharaju na Hajiya. A zo a sai tuwo da miya da romo, tuwo da miya da dumi da mai. A zo a sai tuwo da miya. Kowane taimako zan baka sai dai baka. Kan na je na baka wannan taimako, ka je ka kashe mata ɗa ka sani a cikin magana. Ba in ban kashe shi ba shi ya kashe ni ko? Didantu was the glittering king of villains on both of the opposite gender side and an award-winning best villain of 2013 and 2014. Tanimu Akau and Aisha Dankano, who topped the contest. To mijinki ya yi aure. Wace irin mace ce ya aura? Yarinya dan ya sharaf to wallahi bai isa ba. Matan nan daga magana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba har tana kallon nata kalli ido nata ce mai da hulata kamar da lalin kalwa in ka ce fa za ka tattuna wannan abin da ya faru ranka ya ranka bace a banza a gaban ka to zan iya fushi da kai ni ba zan iya satan hanya ne baba dan da ya ke ba Allah so yake produced by Ibrahim Aburafik story written script led and direction special na pai na pai Allah kitai ko na jira na ya bace na ji kamar an mun alluran soja wallahi da tayi wasa a cikin gidan nan da sai na bibbike ban ce fada maka mari ba free will worth more than a myriad epicurean life enjoyment beware and watch out hit and pull hitting your screen soon kazanna wai da zara an ga mutum bai da uniform a jikinsa na gwamnati shikenan ya zama tamkar bawa ina da kuɗi kuma ina da ƙarfi kuma ina da yara a bayana abin da nake so shi za a yi The first dreams of a strong man is a rifle thing, but unfortunately